zuwa nan. Na zo ne mu shawarta yadda za a yi. Na wafa? Sunan Hajiya ma. Wannan yarinyar da sai ka ce kwanan nan aka yi sunanta. A yau jiki girma kai Allah. Yarinyar ga biki ya rage saura wata 2? Allah ya mazance. Allah ya yi albarka. Ai ka kyauta da ka zo ka shaida mun wallahi. Ai zumunci kenan wallahi. Wallahi. Da kyau wallahi. Shi isa ma na yanke shawara na cin zo mu zauna mu shawarta yadda za a zo a daura auren a nan gidan. A ina za a daura? Nan gidan baban. Alhaji, idan aka daura auren nan akwai matsala. Za a firgita kaji, sannan za a fasa kwayaye, wasu ma sun rasa rayukansu a kajin. Sannan Alhaji, bayan kaji, iya abincin gidan nan da za a ci Alhaji, shi kansa sai an ɓata kwanuka sun fi barkatai Alhaji. To kaji batun da nake ke gudu ba shi ya ka karanta maka. Shi wa kenan. A wannan ai abin da ya yi shi ne ya yi ne. Shi ke kula da al'amura na gaba ki daya. Ki wannan ku ci ba mu? Ban gane ku ci ba mu ba. To na san ba haifarsa da kai. Yanzu dai mu yi abin da ya dace. Tunda ba za a zo gidan na daura aure ba, to abin da za a yi daman shi haƙƙin wali wajibi ne kayan gado. Da sif kuma kayan na mariya ta ce ɗance na take so. Saboda haka ke ka bani kuɗin in je in kai a ja su kayan 'yan ƙasar waje. Ai ka san har yanzu dai wata bai ƙare ba maganar fensho ɗin. Ya Haji, sha kankana. Ƙara kankana ya Haji. Sai ka ce kai ne ka tuno wanda kake ji a rubuta masa. Ai matsayin ɗan uwana ya yi ai. Amma a gaya masa gaskiya ai ya Haji, sha kankana. Ƙara kankana ya Haji. Kana kallon kankana, kai da kankana ya dai kallo. Ka gaya yaron nan mai roma. Kashe shi da mari. Baka san matsayin wannan mutumin a guri na bane? Ya fice shekara 60 wannan mutumin. Kuma ba dan kasar nan bane, dan Gambia ne fa. Kai Alhaji in ma dan China ne ni na rana da shi. Kai na rantse maka da Allah. Ka san ni? Ka san ni? Ko lokacin da ya alƙali ya daure ni ya fi so 100 ba mutunci ne kai dan daba ne ni. Kun yanka ka. Kai ka kiyayen. A ranka dade. Bari. A'a wannan so nuna masa ne lokacin da kai kake tashin alƙalancin ke ma kake daure wanda ka so. Ni ma ka daure ni iya daure to bari wannan yana kai alƙurba daga Gambia ba. Allah. Kai abin da yake gaban to zan ka biye masa. To ka mai idan sa mana magana dan san macushe. Ka ja bakin ka tsuke kurun. To. Yanzu kudin gadon zaka bani. Ba biya fensho ba. Me kake nufi? Ba biya fensho ba kurun. Haka za yi bikin yarki mai sunan Hajiya ba gado ba. Abinda Allah ya huwa ya ce maka ka je ka samu a rurrufa a bikin ko shi kenan. To. Zan tafi. To sai na ji ka. Ai ba za ka ƙara jina ba. Au. Ka raba zumunci kenan tsakanin mu? Da ni da kai a samu wanda ya raba. Biki ko ba sai ka zo ba. Mun gode. Ka ci gaba da shan kankana. Ya Haji kar kankana. Ya Haji yana faɗin ka raba zumunci. Shin Alhaji da kai da Hiwa ya raba zumunci? Iya bolar da za a tarkata a gidan nan ya Haji. Za a tarkata bola wacce 'yan aikin gidan nan ma ya Haji ko da za su gama wannan aikin tarkata bolan nan. Sai sun ji jiki iya biyan salaran su ma da za bi. Ina fahimce ka. Ba abin da za ka yi ko? Sauran auren ba ka zaman. Alhaji ya huta da kai. Karka. Alhaji ya huta da kai. Alhaji kar ka hana shi tafiya Alhaji ya tafi. Ka raba zumunci. Ubansa. Zumuncin. Da kai. Zumuncin ya Haji yana kawo hannu ko ya Haji. Zumuncin. Alhaji kaji me yake cewa ba? Ni za ka Kar ka ji komai Alhaji. Alhaji bai isa ba Alhaji. Bai isa ba mu gan shi ba mu ga wanda zai sai Allah ya kara maka lafiya ya Haji ya kankana. Ya Haji Allah ya kara maka lafiya. Champagne. Oke wannan zazzafan giya. Me dimi Allah
kana jina kaga wannan shine barau duk wata da kwalwa ko wata bazawara mai hankali to wannan tana zuwa a hannun shi ne madalla ni kuma ni ne wakilin su a'a kai kana da matsala wannan ba dan da alakar wancan ciniki da muke ai daban haka ne amma wannan ai uwa ai ya tace ai kace ya tace kace haka ne mana to ranka dade wannan shi kuma shi na alƙali ka san shi na san alƙali Allah sarki ba fari bane a fari ne a jikin man kai matsalar ka dawo da zance baya haka ne ai ana gaya ma farin sani to na gane haka ne kun dade mun dade tare kun dade na san shi ya san haka ne tai na karami dan Allah ka kade ni na bibiyo wannan mutumin kamar magana abin da ka zan masa wannan yarinya da ranka shi dade ka ganta ai ubanta ni na saki nono ya kama mama da aini tun da naga abin ya biyo ta hannun nununku zuciyata ta kwanta wa kas ba wani abu to alhamdulillah kuma kai ka san kakanmu mai carbi Allah sarki dan haka duka nasaban mu daya yo mai carbi ai na san shi ne mai lokacin ina babban kotu ina shari'a Allah sarki ai ya sha zuwa idan wani abu ya harɗe shi ake nemowa ya warware Allah sarki ina anini da dan fashin ba ni ne shari'a sanan na sa hannu aka kashe shi ba dab da zan na sa hannu za a ruge gidan mutala kuma na ritaya Allah ya sa kuma aka tsaye da aikin alƙaleri ba sa ina ganin alƙali dan Allah ba alƙali ba alƙali dan yana kotu haka ne yawa in ba ka yi ma bayani dan ka yi dade sai ya kwatan gwata ma yanzu wannan barayin agwagi guda nawa ya daure wanda na sani ya daure su duka da yawa ya sa an harba wasu haka ne je bayani to wannan yarinya kar ka ji komai inda matsala take wanda daga baya shi na so in ma bayani amma da ike harɗaɗɗe ne na ga ƙwallon zo da kaina ne ma kana ganewa yarinyar nan kamar yadda ya gaya maka tana da ɗa to takaicinmu shine yanzu ɗan ta ce dai mu nemi alfarma za ta zo da agoda ka haba baro a gidan nan nawa ne suke ci har in tare numfashin kalajin Allah to rai nawa ne suke ci anan ai ɗa na kowa ne to ƴaƴa 1000 nawa ne suke ci anan a'a duk wanda ya zo da rabansa zai ci alaji ba ma ɗanta ba ɗan kowa zuwa yake nan yana ci balle tana kuma ɗan da za a to da shi namu ne wannan to alhamdulillah yace menene yana maganar dan na'am a kyale shi ya haka ne in muka fita zan ma bayani to ba komai zan ma bayani da ya bada da yawa ne da na wannan dan Allah ni baya ya ne goye mai rayu a nan gidan kamar yanda yake faɗi yanzu dai in dai dan wannan ne kar ma ba ku da matsala in dai wannan ne alaji Allah shine yake ciyar da mutum alaji shine sila insha Allah in dai an zo da da ba wata da matsala insha Allah nan gida yanda dan gida zai yi abun shi to haka shi ma dan zai ba mu da wata matsala insha Allah yanzu kai da matarka buhu nawa ai alaji sai dai mu ta maka addu'a da budin Allah ubangiji ya ƙara buɗe ƴaƴansa fa 40 ba da shida kuma duka anan suke ci su sha su kashiyar anan duka alaji shine sila ai sai dai ubangiji Allah ya kara wa alaji girma Allah ya kara wa alaji girma da imani sannan ta ko ina kuma Allah ya kara alaji Allah ya kara alaji to godiya miki ina zan ma bayani ga gara ku rika yin gwari na gani ko saboda zan shaida ko ba ka bane to yanzu alaji da yake da ubanta ya mutu ai komai a hannuna za a abin wallahi lan kai dai kare yake ya ci shi ubanta ne kuma ya ci mutu to ba kai ne ubanta ba kace ubanta ne kai wanda ya haife ta da haka ne ya mutu haka ne ai yanzu ba ta da uba sai ni haka ne yawa haka ne ya fahimta sannan kuma yalla bai idan an tashi akwai dan matsala ga
yarinya ta zo min za ta dora wahala. Duk abin da ka sani na wahala ni na dauki akan kaina. Haba. Kar in tare numfashinka. Amma mu ita sintil kawai muke so. Idan aka kawo ta, Alhaji kai baka da matsala, ɗakin ta sintil yake da kayayyaki ba he ta zo man da komai ita kadai muke bukata. Ita kadai. Insha Allah kar ka ji komai ya ji. Allah ya kara ka Alhaji Allah. Allah ya kara ka ya Alhaji. Yanzu shi wannan farkon zuwan gidan nan. Tumbur aka ka kawo shi ni ne fare ma masa riga ba. Wannan shi ya fara min riga da wando. Menene? To ai kai san. Kudi guba ne. Ka gani kai kana ji. Mawayin su ake. Haka ne. Kai ga wannan. Da Alhaji kan. Ya kake nufi? Ka aji mun fita abin da. Kai na ka san. Sai daga baya zan baka na karaban kan wannan magana. Ka bari a warware tukuna. Ni da sallau. A'a. Na karaban. Zan baka daga baya. To ba komai. Ba komai. Allah ya rufa asiri Alhaji. Allah ya kara ka ta koina. Allah ya kara ka ta koina Alhaji. Allah ya kara ka ta koina. Kana kan. Kana wannan gana wannan na wani. Na gode Alhaji. Na gode. Na gode Allah ya kara ka ta koina. Allah ya kara ka ta koina. To kai ka sani idan fa ne auren nan idan nan ba sake ta kure ni kaina na gurba ne. To ya Haji kwana ina zuwa to amarcin da zaka ci a fita waje mun a ci Alhaji. A'a ai dama ai sai mun je Jamaica. Ai Jamaica za yi can za mu. Za a shiga ta ruwa a dan za a zuwa ya Allah. Kar ka ji komai. Ka busa rayuwarka Alhaji. Sabuwa za hutu za su fita Alhaji. Ni ban ga amfanin zaman su ba. Saboda Allah. Ni ban ga amfanin zaman su ba. Allah ya kara kai. Hauka ake. Wannan ba hauka bane Alhaji. Dai kawai kauna da soyayya ne. lafiya nake so a gidan nan. Ban auro baiwa Allah nan ba dan musguna muku kuma ban kawo cikin ku don musguna wata ba. Kuma kar a yadda a rarraba min kan a gidan nan. Ni zaman lafiya nake ne kawai. Kin ji na ga miki. Ke ma kin ji na ga miki. Kawai da kake tubancan a rarraba. Wai ta nake dan namu da shi kenan ga ina a'as. Ba ga wannan jaririn da ta zo da shi ba? Kaga wannan tabbata ta ka fito ka faɗi maganar da za ta amfani a gidan nan amma ba wannan maganar da dan ni ban ga amfani. Kina son ki ce min wannan maganar da ta ba ki fafa da mutunci zan ci mutuncin ki wallahi. Me ya ka maganar cin mutunci? Baka ji abin da take faɗe wani akan dan bazawara? Ya ta faɗa? Ba gaskiya ta faɗa ba? Au kin goya ya mata baya kenan ko? To zan ci mutuncin ku gaba. Wallahi mama wannan ba yaro bane. Wannan ne za a kalla a ce yaro? Idan ban tashi na karya. A'a shi ya haifi duniya gaba ɗaya. Idan ban tashi na karya ka ba shege nake. Ya yanzu ya tuka. Ai wannan ba wannan yaron ba mai gidan ma sai su kanka koyi. Dan Allah ki kwanta da. Sweetheart. Dan Allah. Na no na. Ba shi bulin boti ne. Ya haƙuri. Rike. Kai mana. Kai ya sha. Muhammadu
Muhammadu Buhari ya kaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da ko ba sa aikin gwamnati. Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi ciki ba. An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu. Maza kenan su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙasa ka ji mai ƙwari. Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya. Bana buƙatar ganin fuskar har abada, don Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya baya. Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba. Wani kin fi da Wata biyu ne kacal. Wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki, yau sati nawa kenan? Umma ya kai wata biyu. What? Kai kayin ko kuwa yaya abin yake? Zarge Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Hadijja kun ce wa zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida. Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Damuwa ta ita ce, ka riga ka shauƙa zuciyata da nuna kulawarta a gare ni. Ai ni na sani, idan ma tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki. Yanzu haka daga jan farko ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen. Kisan yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaranta sai an sha wahala. Wannan shi ya komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi. To ki adana kalamanki, wani Allah za su yi wa masu rubutun kaya amfani. Kasan duk wanda ya haɗu gashi dole zai haɗu. zarge Kuma ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai? Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Da da ki mun irin wannan abin ka haifa mun da ka kuka a gidan nan har in ke kiki mutu. Ciki how impossible. Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne? Dama hijabin Naja'atu ne da na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata. Hijabi kika kawo? Naja'atu ya ake? Zarge za mu fara saka muku wannan shiri na zargi a dukkanin ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.